Karon farko hukumar Hisba a jihar Katsina ta bi umarnin kotun musulunci wajen ƙone giya ta miliyon nairori. Shugaban hukumar na jihar Katsina Alhaji Hamisu Abubakar Imam, wanda ya samu wakilcin wasu daga cikin shugabannin hukumar ne suka jagoranci ƙone giyar, wanda ya gudana a ranar Talata 11 ga watan 1 shekarar 2022 a birnin na Katsina. Da yake gabatar da jawabinsa, alƙalin kotun shari'a na biyu na shari'a musulunci da ke Katsina mai shari'a Ma'azu Lawal Boyi ya bayyana cewa wannan hukunci ne wanda shari'a kotu jihar Katsina ta yi tun ranar 6 ga watan Disamba, wanda sakamakon kamowa da su hukumar Hisba suka yi na wannan mota suka miƙa ma ofishin 'yan sanda na GRA, su kuma suka kawo musu da direban motan da yaron shi, wanda asali kasancewa mu shari'a kotun shari'a musulunci dokar da ta kafa ta ba mu umarnin cewa idan aka kawo wanda ba musulmi ba sai kotu ta nemi amincewar shi ga in ya yadda a yi mashi hukunci, in wannan kotu ya yadda ta yi mashi hukunci, to kuma cikin ikon Allah shi direban ya ce shi Kiristan ne, shi kuma yaron ya ce ba ma guje ne. Don haka muka tambaye su, to wannan kotu ta shari'a musulunci kun yadda ta maka hukunci? Suka ce sun yadda, inda muka hukunta su muka yi masu tara da hukuncin da zaɓin hukuncin ɗauri, kuma kasancewar mun masa sauƙi sun mutunta kotun shari'a musulunci, sannan muka an shige muka ba su dama kuma ɗaukaka ƙara kamar yadda doka ta tanada na tsawon kwana 30. Gashi yanzu kwana 30 ma da ɗuriya. A nashi jawabin, mai baiwa gwamnan jihar Katsina shawara akan hana sha da safarar miyagun ƙwayoyi, Dr. Hamza Muhammad Burudu, wanda ya samu wakilcin jami'in hulɗa da jama'a Khalid Alhafiz, ya bayyana farin ciki tare da gode ma hukumar akan wannan gagarumin aiki da ta yi. Shi ma a nashi jawabin, a madadin shugaban hukumar mai tsawatarwa na biyu na hukumar Muhammad Shu'aibu Muhammadu, ya bayyana godiyarsa ga Allah wanda da ikonsa ne suka samu nasarar gudanar da wannan aiki. Alal hakika muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya bamu wannan dama a daidai wannan rana da aka kaddamar da ainihin wato fashewa da kuma kona giya wadda aka kama a cikin jihar Katsina, wacce mota ce complete guda ta wannan giya. Da farko ina so in mika godiya na ga ainihin wato gwamnatin jihar Katsina karkashin jagorancin Alhaji Aminu Bello Masari, His Excellency, da ya tabbatar da goyon baya wajen ba Hisba karfi da ainihin goyon baya wajen ɗaukar matakan da suka kamata na shari'a akan duk wani abu da ake ganin cewa bai dace ba ko kuma yana cin karo ko kuma ya ci karo da shari'a addinin musulunci. Sannan akwai wajibci na mu mika mu ga ainihin wato ita wannan kotu kenan na shari'a court na jihar Katsina, domin wannan ba karamin kokari bane, hakikanin gaskiya jajircewa ne da ya tabbatar da ainihin wannan hukunci akan waɗanda suka amintu da a tabbatar musu da hukunci na wannan ainihin wato ita giya da aka kama. Muna godiya gare shi kwarai da gaske shi wannan alkali tare da mukarrabansa na wannan kotu, sannan muna so sauran kotuka ma su yi koyi da irin wannan aiki da ya yi don Allah. Daga ƙarshe ya ce hukumar za ta ƙara zage damtsi akan ganin ta daƙile duk wata baɗala da take addabar al'umma. Ya yi kira ga al'umma da su goya musu baya domin su ji daɗin gudanar da aikin nasu.